ina mana barka da haka, barkamu da wannan safiya mai tarin albarka. Kamar yadda muka gaya muku, wannan gidan TV yana da shirye-shirye da yawa. A cikin shirye-shiryen da za mu yarinya wanda za ta faɗa muku sunanta da bakinta kuma mu fafata. Alhamdulillah. To wannan gidan TV mai albarka da suna Burtali TV yana cikin aiki, ko kuma in ce ya zo location ya haɗu da ke. Kuma za ki faɗa masu sunanki, sannan kuma za mu gabatar da wannan shiri da nake so tsakanin ni da ke. Tabbatar asalin haɗuwa. Ki faɗa ma masu kallo sunanki. To masu kallo da sauraron mu, kamar yadda aka sani, sunana Safiya Isa Ahmad, amma an fi sani na da Autares. Safiya Isa Ahmad, wadda aka fi sani da Autares. To ga dukkan alamar ina ganin ke actress ce, jaruma mai bada gudunmuwa a Hausa. Haka ne. Alhamdulillah. Gashi mun zo wannan location da kuke gudanar da Hausa, an yi ma gashi na yi shiga irin ta dogarai. To ko dogarai ne ba mu sani. To shi ne, ni ma dai ban sani. To wannan gidan TV ya zo zai tattauna da ke, ki gaya mana ina me sunan wannan abin da kika daura da kanki. Wannan kenan. Na'am. Sunan shi ya kasu kashi uku. Akwai fannin Fulani suna ce mishi abi. Akwai Hausawa suna ce mishi dan kwali, suna ce mishi kallabi. Biyu to suna ce mishi Fulani, suna ce mishi adiko. Hausawa suna cewa dan kwali, suna cewa kallabi. Kallabi. To alhamdulillah, bari mu dawo akan matsayin dan kallabi. Shin shi wannan ina ne aka samo sunan shi kallabi din? Domin suna ne na kamar mutum ne. Suna ne to nawa? Sunan mace. To ni dai anan dai anya Kin bace kin haɗu. na haɗu mana. Kuma ni da ke kin ce za mu yi gasa ne, mu ga wa zai rikito. Mana ai na san kai zaka rikito. A'a, masu kallo ga dukkan alamu Autar za ta rikito. To kai in ka haɗu ka faɗa. Kin tabbatar? In faɗa? In dai ka haɗu ka faɗa. Kin kakare ki? A'a, ni ban kakare ba, amma in dai ka haɗu ka faɗa. Kin yadda ke rikito? A'a, ba zan yadda in rikito ba. Masu kallo, Amma in dai ka haɗu ka faɗa. masu kallo ta rikito, ta gagara ba da ansa. A'a, ni bai rikito ba. To ba ni Amma in gari. dai ka haɗu ka faɗa. Ba ni gari. Wani gari zan iya baka? Na baka wani. Ba mu ma gari ne ai. Da wai ba za ki dan bani dan kasashen waje ne ko turawa ko sai. Ina. To yanzu dai yanda abin da zai faru, zan iya cewa na baka China. China? Ba ni dai a gwamnati. Wajajen Japanese din nan. Ke dai na da kije diki ba. Da ka ci kwaɗi. A'a, ban na Wallahi ka gwamnati. ci kunama da ranta. Ban na a gwamnati. A'a, ni da na baka China. To Na fasa gwamnati. Malama Safiya. Na'am. To kamar yadda kika bayani, asalin shi wannan abu da kika daura a kanki ana kiran shi kallabi. To asalin inda ya samu suna kallabi a zamanin dacen shekaru da suka wuce da dama, don san asalin Hausawa, asalin Bahaushe ba Maguji. To Amma ban da. to wa sani dai. A'a, ni dai ban da. To a wancan lokacin akwai wani Bamaguji, sarki ne shi a garin. To yana da ya. Kin san a kowane yanayi ko kowane karni akwai zaki ga sarki da ya da kuma fada. Ita wannan mu dauke ta a matsayin ta sarauni. Sunan wannan yarinya baiwa Allah sunan ta Lafi. To a zamanin can ba sa daura kansu, ba sa komai. Da ta tafi daji tana irin farauta din, sai ta samu dan wani igiya haka sai ta daura a kanta. Da ta daura a kanta, da ta dawo gida, mata yan uwanta kamar kuyangi haka da sauransu haka, da mata kawai da sai suka ga abun ya mata kyau, sai suka ga kun ga fa abin da Labi ta yi. To kowa in yaje shi ma idan suka fita daji sai su samu dan fata sai su daure ko wani abu haka, sai idan aka suka dawo gida su ma yan mata sai a ce kun ga wani abu kun ga wani abin da waɗannan matan suka yi. Ai irin na kallabi ne. To sai Hausawa suka mai da shi kallabi. Wato shine ma'anar kallabi. Yawwa, asalin ita da ta fara wani abin sunan talabi. Sakamako yadda ta ɗaura wannan abin kowa in ya gani zama kallabi. sai ya ce ai irin na kallabi ne. Sai Hausawa suka yi shotin kallabi. Sai aka cire kai. Kai gaskiya Hausa akwai daɗi. Kin yanzu ke rikito? Na baka gari. To na gode. tafa ma. To masu kallon mu dai a koda yaushe ku rika bin wannan gidajen TV, za ku rika ganin irin waɗannan shirye-shirye da muke gabatarwa.
kamar irin waɗannan abubuwa da muke gaya muku abubuwa ne wanda suke da wasu ba san su yan bana bakwai kamar ita wannan autaras gashi ba ta san shi ba. Na ga jiya na ga yau. To amma kin gagara faɗan wannan abu gashi kin rikito. Na manta ne. To za ki ce ma wannan gidan TV mai suna Burtali TV ya zo har location ya zirce ki ya fafata da ki kika rikito. Ai ban rikito ba. To abin da zan ce ma wannan gidan TV gaskiya ina mishi fatan alkhairi, ubangiji Allah ya ɗaukaka shi da waɗanda suke tare da shi gaba ɗaya da mu baki ɗaya. Ina musu fatan alkhairi, masu bin kuma a ci gaba da bibiyar mu, a ringa ba mu haɗin kai, ana mana subscribing a duk inda aka haɗu da mu. Na gode. Sai mun zo kuma za mu tattauna da ke akan yadda kike gudanar da harkar Hausa. To na gode.